Srinivas. Yalla bai. Idan aka bar shi haka zuwa yaushe zai kai? Sawoyi ku zuwa 4 yalla bai. Kai, za mu yi matuƙar jin daɗin kallon ka yayin da za ka mutu a saiɓance. Kowa ya zauna, ku nemi waje. Kai ɗan sanda, kawai ku kashe ni. Da raɗaɗi ne? Kana ga za mu barka ka mutu ba raɗaɗi ne? Ita kanta mutuwar sauƙi gare ta. Rayuwa ce ke da wahala. Rayuwa matsayin mai gaskiya mai kirki ya fi wahala. Rayuwa kuma ba tare da cutarwa ba ya fi kowanne wahala. Banda adalin ɗan sanda mai kirki da ka kashe har lahira, har kotu ka bi shi ka sa aka ɓata masa suna. Tun a wancan ranar na yanke cewa ba kama kai kamata ne ba, kashe kai kamata ne. Shekaru 6 da suka wuce, domin kare mukamin baban Vital, ka haddasa zanga-zanga a gari. Shin ka tuna? A wannan zanga-zangar, kun kifar da motar ɗalibai yara ba tare da tausayawa ko daga ƙafa ba. A cikin wannan motar wani yaro ya rasa ransa. Ka san haka? Kuma baban wannan yaro adalin ɗan sanda ne mai gaskiya. Shin ka san haka? Sufeta Subbarao. Subbu, na sa da ɗan zuciyarka ba zai taɓa washewa ba, amma duk da haka ka harbe shi. Ko ba komi na san hakan zai rage maka wani abu. Kai kuma je!